ko detergent a wanke wayannan chemical din suna da kyau amma suna da la'ana idan aka wanke da hypo sai fita tsap tsap a shanya amma kuma chemical din ba zai fita daga cikin wannan gaba daya ba zai bushe lokacin da aka sa ma yaro ko ita mama ta bandeji ta wurin pass kenan in ya jike